Shin mutanen garin Kagarko da me suke tunƙaho a wannan lokaci a matsayin ci gaban da garin ya samu a tsawon zamaninsa? Alhaji Adamu Muhammad Kagarko, marafan Kagarko, yana daga cikin tsatson mutanen farko da suka kafa garin. Ya fayyace mana irin abubuwan da suka samu na ci gaba. Kagarko tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da aka ƙirƙiro a shekarar 1996. A irin abubuwan da aka samu na ci gaba na ƙaruwan arziki a sanadiyan wannan ƙaramar hukuma, da idan za ka fita Kagarko zuwa Kaduna sai ka yi zagaye, babu hanyar titi. To yanzu ko ka ga hanya nan daga jere Kagarko kurmin Jibrin, wadda kilomita 69 ne gwamnatin jihar Kaduna ta yi, babban abu kenan. Na biyu, idan ka shiga garin za ka ga cewa akwai babban asibiti wadda ake kira General Hospital, wadda yana ɗaya daga cikin manyan asibitocin jihar Kaduna guda 34. Na uku, ƙaramar hukumar Kagarko tana da DPO wato shugaban baturen 'yan sanda na shiya har guda 4. Akwai a Kagarko, akwai a Tafa, akwai a Jere, akwai a Kubacha. Yanzu ma akwai Area Command, mataimakin kwamishinan 'yan sanda wadda aka yi a Jere. Kaga wannan abu ne na ci gaba. Al'ummar da suka kafa Kagarko dai suna da sana'o'i da suka dogara da su tun a tsohon zamani har ya zuwa yanzu, musamman noma da kiwo, ƙira da kasuwanci da wasu sana'o'i na gargajiya. Sai dai marafan na Kagarko ya ce zamani ya kawo masu ƙarin ci gaban tattalin arzikinsu. Babban tashar mota wadda kusan a kudanci akwai su a Kagarko, akwai a Jere, akwai a Kubacha, waɗannan ne ake ɗauka irin kayan noma, dangin hatsi, dangin citta da kayan noma na mutane wadda da babu. Grain silos wato rumbu na ajiyan hatsi, shi ma a yanzu gwamnati na shirin kaddamarwa a garin Kagarko. Masana'antu, yanzu haka karamar hukumar Kagarko ta amfani da masana'antu guda 2. Babban masana'anta shine wadda ake a Gujani na karfe da tama, wadda ake kira steel. Gujani ne a masarautar Jere a karamar hukumar Kagarko. Wani matsayi ne Kagarko ke da shi a gwamnatance da siyasar wannan lokaci? Karamar hukumar Kagarko a tsarin siyasa, ka san jihar Kaduna tana da 'yan majalisu ne 34. To a kudancin Kaduna inda Kagarko ta fito, ita tana da mazaɓa ne mai zaman kanta kawai. A duk kudancin Kaduna kowace karamar hukuma wakili ɗaya ne, in ban da zangon Katab ita cike da 2. Maimakon saɓanin abin da ke faruwa a nan arewaci inda 'yan majalisu wasu 2 ne. Amma Kagarko, karamar hukumar Kagarko wakilinta ɗaya ne a majalisar jihar Kaduna, kuma a majalisar Abuja Kagarko suna haɗe ne da Kaciya, suna ba da ɗan majalisa ɗaya. Kuma tana cikin ƙananan hukumomi da suka haɗu suka yi mazaɓan ɗan majalisa na kudancin jihar Kaduna wadda ake Southern Senatorial Zone, ƙananan hukumomi guda 8. To kaji tsarin Kagarko kenan a siyasance. Kuma ka sani akwai ƙalubala irin na tsaro wadda ya addabi kusan kowa a Najeriya a yanzu. Amma cikin hukuncin Allah, karamar hukumar Kagarko tana ɗaya daga cikin gwamnatin jihar Kaduna guda 23 da har zuwa yanzu ba ta samu rikici na tashin hankali ba. Amma dai wannan bai hana muna da kalubala irin na tsaro ba a garuruwanmu daban-daban. Amma da haɗin kan shugabanninmu na siyasa da shugabanninmu na sarakunanmu na gargajiya da limamai da fastoci da shauran shugabannin addini, gaskiya duk kalubalen da muke samu cikin hukuncin Allah muna samun saukin su. Kalubalenmu gaskiya kaɗan ne in ka haɗa da wasu ƙananan hukumomi a jihar Kaduna.